Assalamu alaikum wa rahmatullah guys, barkanmu da wannan lokaci sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a kuma Rubi. So muna kawo update game da Rubi, so dai akwai tambayoyi shi ma akan sa bayan da na yi bidiyo akan yadda mutane so za su gyara waccan wallet ɗin tasu ta Rubi wadda ake tambaya ta akan ta. So wasu da dama na ma tambaya cewa ina za su ga wallet ɗinsu na Rubi. So a wannan bidiyon duka zan sake nuna mu waɗanda suke wannan tambayar ina za su ga wallet ɗinsu na Rubi, kuma Rubi nawa ake turawa. So mutum zai iya tura Rubi guda 5 ya dinga swapping ɗinsu yana transaction, so kamar yadda dai bincike ya tabbatar, wanda in Allah yarda an tabbatar idan mutum yana haka zai iya samun wato KYC. Kuma ana sai da Rubi ɗin ne a kasuwannin bayan fage, wato a abin da ya shafi wato kasuwannin bumburutu black market. So assalamu alaikum guys, idan yanzu aka fara zuwa a danna alamar subscribe, a danna ma bidiyon alamar like. So Rubi ana claiming din shi ne every 24 hour kamar yadda kuke ga ake yin irin wato su B network, ake yin su Pi network, ake yin su Sidra, shi ma kwatankwacin duk haka ake yin sa. Masu dai bincike da kuma manya-manyan investors suna tsammanin cewa Rubi ya ɗara Pi, ya ɗara Sidra wato daraja a kasuwa. Shi ma kamar yadda ake bada wato sauran, shi kuma Rubi ana bada kwara ɗaya ne kowace rana. So sannan yau za mu yi magana ne game da yadda mutum zai creating ɗin wallet ɗin, ko yadda zai import na token wato na wannan passphrase ɗinsa ya ɓoye shi a takaice kenan. So idan kuka zo na ce muku a inda za ku shigo ga wani wuri nan, so alamar wallet za ku ga muna da profile, muna da Rubi, muna da network, muna da kuma wato wallet. So abinda za ku yi a nan gurin shine idan kuka zo wajen wallet kamar yadda na faɗa muku, so a nan gurin kuna da option guda uku da za ku iya creating ɗin wallet ɗin. So kuna iya using CFAS, so kuna iya QR, kuna iya hash code. So duka za ku iya yin amfani wajen ku creating wallet. So kuma kuna da hanyoyin da za ku iya shiga wallet ɗin naku. Suka ce please choose a wallet access method, so ku ne za ku zaɓa. Misali kana son ka yi amfani da set phrase, so a nan gun sai ka zo ka zaɓi wannan. Kana so ka yi amfani da QR code sai ka zo ka zaɓi wannan. Kana so ka yi amfani da hash code sai ka zaɓi wannan. Ma'ana muna da 1 2 3. So waɗannan su ne 3 option ɗin da ake bada da mutum zai iya creating ɗin new Rubi wallet. So a nan gurin bari in nuna mana yanda za mu yi. Misali za ku gani, bari in dawo baya ku gani. So bari mu ɗan dawo baya kaɗan. So shi wannan Rubi mining ne, akwai group nan yana nuna maka group ɗin da kake, group ɗin mutanen da suke ƙarƙashin ka nan satisfied. So nan kuma trading zone, nan kuma Rubi S-Flow. So shi ma yana da S-Flow kamar inda za ku iya zuwa ku yi amfani da wato S-Flow ɗin shi ku duba wasu bayanai alal misali. So zan zo muku bayani, amma bari mu ci gaba da bayani akan wallet ɗin. So kamar yadda kuke gani nan wurin idan na danna kan wallet ɗina, so bari in ɗan yi back kaɗan. So muka taɓa nan gefen nan, network ɗin na ɗan ba da problem. So bari ku gani, so abinda za ku yi ga wani ɗan fensir nan, kuka taɓa shi za ku iya canza kala na abin nan ɗinku. So bari ku gani. So wannan ita ce wallet ɗina. So misali ina son zan iya amfani da wato waɗannan bayanan in ajiye su in case. So amfanin ajiye su waɗannan ɗin shine idan misali ka zo wani ya ce ka turo, ko kuma sun zo suna update, so aka ce dole sai ka yi amfani da wannan. So dole za ka saka wannan code ɗin naka domin shine security ɗinka. Wannan code ɗin da shi za ka iya kuma gyara idan ka samu matsala. So amma mu nan wurin ina son yi magana ne akan wato wallet. So nan za mu zo mu taɓa plus, muna son mu ƙara creating wani wallet a nan. Sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani, suka ce wato tun a nan ma suna maka wato warning cewa suka ce each account can only create and sense one wallet version 0.1, it not stable wide to be. So kun gani suka ce a nan gurin wai duk mutum ɗaya ana buƙatar creating wallet ɗaya. A nan kuma suka ce private key. So private key suka ce the private key used to access wallet whatever hold the private key has been full access to wallet and control all the asset storage within. So kun gani a nan gurin, so misali ni na kwafi abin nan ɗina, so sai mu zo mu cika nan I have agreed.
and understand the above message sai mu zo mu danna. So kamar yadda kuke gani za mu iya zuwa mu ce continue. So kun gani za mu zo suka ce mu choosing ɗin wani abu haka. So bari mu ɗan gwada zaɓar wannan. So za mu zo mu zaɓi wasu abubuwa suka ce. So kun gani kamar yadda kuke gani. So a nan gurin za mu yi copy ko kuma mu yi download. Kun gani na yi downloading ɗin abin nan ɗin gaba ɗaya. So na yi download nasa kuma za ka iya yin copy na shi wannan code ɗin. So za ka iya kuma yin screenshot na wannan code ɗin naka. So kamar yadda kuke gani. So kun ga na yi screenshot ɗin shi kuma ya yi. So yanzu na ce saving. So na ce na yi saving ɗinsa. So gashi suna mana warning. Wannan shi ne code ɗin namu. So wannan da yanzu yana nuna cewa mun ƙara creating wallet ɗin. So kun ga a taƙaice kenan. So wannan hanyoyin da za ku bi kenan ku ƙara import na wallet ɗinku, ku sake yin saving ɗinta, ko kuma waɗanda ma ba su suke da wallet ɗin amma sun manta. So za ku zo ku yi updating ɗin ita wannan wallet ɗin ne. In kuka yi updating, so wannan wurin da kuke gani shine wallet address ɗinku. So wannan wurin shine wallet address naku. Kun gani ga wallet address naku, ga inda za ku yi copy, ga inda idan an samu ku kuɗi za ku gani. So don hakan duk wanda aka tura ma Rubi a nan zai gani. So a taƙaice kenan yanda ake creating ɗin wallet na Rubi ko kuma yadda ake updating nata. So na gode wanda suke tambayan, da fatan sun gane yadda za su zo su yi creating new wallet ko kuma su ɓoye wannan code ɗin nasu.